To dama kamar yadda aka sani dai a kullum muna kawowa mutane ababe da ke faruwa a cikin ƙasar baki ɗaya. Wannan in kuka ga wata mota ce ta yi haɗari, ga masu motan suna bayan wannan mai blue jumper ɗin. Sannan kuma dalilin haɗarin shine daga can wani ya ga kamar ana saida mai a gidan man NNPC, shine yana kan one way sai ya buga reverse kuma ba shoulder ya sauko ba. To reverse nashi ya sa waɗannan suke ƙoƙarin kaucewa sai suka daki wannan fila ɗin, kuma shi ɗin ya yi tafiyarsa ba tare da ya juyo ba. To haka dai abin ya faru, kuma mace ce take tuƙa motar, sannan kuma mijin nata soja ne. To haka dai wannan abin ya faru, muna roƙon Allah ya kiyaye na gaba. Sannan kuma muka je a video na gaba, muna police run about wannan sabon flyover ɗin. Shi ma akwai wata tanka da ta kwanta a wannan kwana ɗin, sakamakon ta ɗan zo da gudu sai kuma aka yi kwana sai ta faɗi a nan. Da ta faɗin kuma Allah ya taimaka, bata kama da wuta ba, da ba a san me zai faru a wannan gurin ba. To gashi dai an kawo generator da wata tankar, ana kwashe man da ke ciki zuwa wannan tankar ta NNPC. To haka dai abin ya faru a safiyar yau a jihar Adamawa, a Jimeta da kuma mashigar Yola. To fatanmu dai Allah ya sa direbobi su riƙa mai da hankali gurin tuƙi. Allah ya kiyaye na gaba. Sannan kuma za ku dinga samun sabbin bidiyo game da ababen da ke faruwa a ciki da wajen jihar Adamawa da ma Najeriya a kan wannan YouTube channel mai suna Sabuwar Car News. Idan kuka shiga, ku danna mana subscribe.